Darussan koyon harshen Turanci tare da Abdullahi Ashwar. Hello, welcome to our English program presented by the channel Ashwar 360 TV. Jama'a assalamu alaikum, barkanku da saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na koyar da Turanci. Darasinmu na yau shine simple sentences, wato sauƙaƙan jimloli, inda za mu tattauna game da command, umarni, da kuma seeking permission, wato neman izini. Command, umarni. Come, zo. Come here, zo nan. Go, tafi. Go there, tafi can. Go away, tafi daga nan. Come in, shigo ciki. Come out, fito waje. Go in, tafi ciki. Go out, tafi waje. Stand up, tashi tsaye. Sit down, zauna. Read your book, karanta littafinka. Speak louder, yi magana da ƙarfin sauti. Repeat, maimaita. Look at the board, kalli allo. Keep quiet, yi shiru. Stop making noise, daina surutu. Give me, bani. Give him, bashi. Give them, basu. Take, karbi. Collect, karbo ko tattaro. Show me, nuna min. Tell me, faɗa min. Close, rufe. Open, buɗe. Seeking permission, neman izini. May I come in? Zan iya shigowa ciki? May I go out? Zan iya fita waje? I want to go out. Ina so in fita. Excuse me, a bani dama. I have a question. Ina da tambaya. I want to ask a question. Ina son in yi tambaya. I want to say something. Ina son in ce wani abu. Permit me, a bani izini. I want to pick a call. Ina so in ɗaga kira. I want to answer a call. Ina so in amsa kira. I will not come tomorrow. Ba zan zo gobe ba. I want to drink water. Ina so in sha ruwa. I want to go and ease myself. Ina so in je in biya bukatata. Ƙarshen wannan darasin namu kenan, sai mun sake haɗuwa a cikin wani shirin da yardar Allah. Goodbye.